DHIS kungiya ce mai karakin kowa. DHIS kungiya ce mai hana cin zarafin kowa. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Allah lafiya. Allah ya kai wallahi. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Afuwa fa mun kira mun ce zamu zo kuma yanzu muka samu karasuwa. Gaskiya ai tun da nake ta jira naji shiru. Wallahi Allah taimake ka. Dalilin da yasa muka ci muna son maganka abu jajanan ka da akwai matsala. Yanzu kaman mu muna da gwamnatin sama, muna da gwamnatin ƙasa, muna da kai. Wai a ce wata kungiya, wai ta DHIS, wai faɗa alkhairi ko kai shiru, wai ta zo ta fara mana dauki daidai. Wai saboda ya ce wa Alhaji Babu ga mutunci, abokin adawanka, wai me neman kujeranka, to wallahi ba za mu yadda ba. Dole yau da a gida zai kwana. Sannan kuma cin mutuncin yanzu muka fara. Abin da ba za mu yi. Kan ni an kai mutum. Akan kai abin da ba za mu yi. Abin da ba za mu yi. Ku dakata ma ku ji. Ni yanzu na samo falda wanda zaka ga mutum in hada shi ka ganshi tumbur ko ka ganshi akan za ku ga mutum a tumbur ko ka ga mutum akan jaka. Zaka tura ma. Sai kuma zan hada in ƙara yanzu ina zuwa ku dakata. To ni wannan abin da kuke so za ku yi ni ba na goyon bayansa. A'a. To yanzu shi wannan jadda ba kun ce wani ya ci zarafi a intanet ba? Ba wani bane abokin adawan kan nan mai neman kuɗi. Abokin adawa ta ni wata rana aka yi min fa. To bari na gaya muku gaskiya. Ni abin da nake so da ku shine ina ɗaya daga cikin kungiyar da take kama irin masu cin zarafin mutane a cikin intanet. Wai DHI din faɗa kai ko shi kana cikin ba? Gaske. Ba ma ni ba hatta excellency kansa yana cikin wannan kungiya. Kwarai da gaske. Sannan mai girma inspector general na 'yan sanda na wannan kasar na cikin wannan kungiya. Ita kungiyar? Kwarai da gaske. Saboda haka wannan kungiya da kake magana ai mu ne a cikin wannan kungiya karkashin jagorancin mai girma ambassador Bala Aboki. Saboda haka duk wanda ya shiga cikin media ya ci zarafin mutane to insha Allah wannan kungiya duk inda yake ta lalubo ta kama shi kuma an hukunta shi. Ni ba na goyon bayan wannan abin wannan tsarin naku. Wata sabuwa. Kace da kwamishina a ciki. Kwamishinan 'yan sanda excellency kansa bana cikin wannan kungiya balantana ma ni. Allah kiyashe mu. Yawa. Wannan kungiya da kuke ganin ta hatta mai martaba yana cikin wannan kungiya. Abun babba ne. Kuma wannan kungiyar musulmai suna cikin wannan kungiya. Kiristoci akwai su a cikin wannan kungiya. Saboda haka duk wanda ya je ci zarafin wani ko dan siyasa ko mai mulki kai ko ma wane ne wannan kungiya za ta kama duk inda take za ta hukunta. Allah ya taimake ka idan na fahimce ka yanzu harkan siyasan social media an tsaftace ta. An tsaftace ta. An gina cin mutunci da yarfe wa mutane. Kwarai haka muke fata insha Allah. Allah ya taimake ka. Saboda irin mu da irin rubuce da muke ma cin mutuncin mutane yanzu yau wani babban malami ko wani basarake bai isa ya ga dan siyasa ya ba daidai bai mai shi nasiya. Yanzu mu hauka mai rubdugu. Ka san ba saboda illa da muke fa da shi ba yanzu wani mai mutunci bai sai ya ga an yi ba daidai ba a siyasance ya zo ya faɗa ko malami ko dan siyasa ko wani basarake yanzu ma haukan shi da raga. Wani babban malami da na gani kwanaki an sa hotonsa an sa hoton mata sun mai kiss. Ba za a yarda da irin wannan ba ya kamata mu gyara abinda baka so wa wani karka so abinda kake so kanka so dan uwanka. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so kansa abinda yake so wa dan uwansa. Wannan haka yake. Saboda haka abinda baka so ai maka karka so ai wa dan uwanka. Wannan shine shawarar da zan ba. Wannan shi. To Allah taimake ka. Ai ni da mun tunda naji ana cewa wannan kungiya ambassador Ibrahim Bala Aboki jagoran matasan Najeriya shine shugabanta na kasa gaba daya. Na ce to abin ba wasa. Dan haka Allah ya taimake ka. Ni ina neman alfarma da Allah ko shi shugaban wannan kungiya ko kai a taimaka mana ko dan babu dan adiyar wannan ne mu samu wata sana'a saboda wallahi mu yanzu ba mu da wata sana'a mu da ban ba wannan ba. To shikenan Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ni da kafa na zo ne. Da kafa na zo. Ai wallahi ai abubuwan ne kai ana jin jiki. Saka da alheri. Allah kara alheri. Ki tai in ka gaba.